Yadda ake haɗa man shafawa Vaseline. Da farko mutum zai tanadi kayan aikinsa kamar haka: petroleum jelly na ɗaya kenan, na biyu paraffin oil, sannan sai na uku candle wax, sai na ƙarshe perfume, wato turare da mutum zai sa a cikin bayansa da zai kamshi. Ku yi subscribing sai ku danna ƙararrawa a tashar mu ta BODAN TV. Mun gode. Yawwa, mataki na farko mutum zai sami petroleum jelly nasa ya zuba shi a tukunyar da zai fara dafa. Dama ka tana da tukunyar ka ta aiki wacce da ita zaka yake, in ka auna daidai adadin yadda kake so sai ka ɗora a tukunya, ka kunna wutar ka, sai ka dinga juya shi da wani ɗan ice naka ko muciya har sai ya fara narkewa ya zama ruwa kamar yadda kuke kallo da idanuwanku. Za ku yi ta juya har sai kun tabbatar ya narke gaba ɗaya kamar yadda kuke gani a wannan lokaci. Daga bisani kuma za mu tafi step na biyu, inda step na biyu za ka zuba paraffin oil naka ne, dama ka tanada da shi ma kofi ɗaya. In ka zuba shi sai shi ma ka ɗauko step na ukun ka, wato candle wax. Daidai misali da kake buƙatar abu ka sai ka zuba shi a cikin wannan ruwan naka da ya narke, sai kai ta juya shi har sai ka tabbatar ya yi narke shi ma ya zama ruwa, wannan candle wax ɗin naka da ka zuba. Idan ka juya shi sai ka ɗauko kai testing ka zaman ka yayi mai ko yayi ko ya tauri ko ya laushi, sai kuma taka ake testing ɗinsa domin ka tabbatar man ka yayi. Yadda kuke gani gashi ta shafa a jikinta, mai yayi kyalli, yayi mai shi kuma wannan ya ɗauko ya ce yayi tauri, yayi tudu, bai laushi sosai ba. Tunda an samu matsala bai laushi ba, sai a ƙara paraffin oil daidai yadda kake buƙata. Idan an ƙara paraffin oil sai ka ƙara juya shi. Bayan ka jujjuya ya dahu tsawon lokaci mai ɗan kaɗan, ka tabbatar ya dahu, sai ka ƙara gwadawa. Yawwa, yanzu an ƙara gwadawa an tabbatar komai ya yi ok, sai a sauke shi a ƙasa ya ɗan sha iska tsawon kimanin kamar 'yan mintuna 7 zuwa 10 ko 15, sai a tafi step na hudu. Step na hudu ne da zaka zuba turarenka, wato perfume daidai yadda kake bukata. In kana so ya kamshi sai ka zuba da yawa, in kana so baina ka zuba shi daidai misali kamar yadda kuke gani ga nan tana zuba turarenta a ciki. Inda ta zuba ya daidai misali murfi 1, 2, 3. Bayan kin gama zubawa sai ki ɗauko sandan ka juya shi ta juya shi dai ka tabbatar ya juyi sosai, sai ka ɗan ɗauko sandan ka shanshana ka ji ƙamshin ya ishe ka. Idan ya ma to yi kenan alhamdulillah, tunda bai ba sai ka ɗan ƙara turaren ka don ya ɗan ƙara ƙamshi. Bayan ka yi haka ka ƙara jujjuya shi, to an zo step na ƙarshe kenan, komai ya daidai sai ka ɗauko robar ka da ka tanada sai ka zuzzuba shi a roba daidai misalin da kake so. Kuwa bayan ka gama zuzzuba ko kuma kai ta zubawa kamar yadda kuke gani dai gashi tana zuba gaba daya har ta gama zuba, wanda bai cika wani bai saitu bai ka sassaita shi. Wannan shine gaba daya yakin da mutum zai yi, sai ka bar abin ka ya huce zuwa awa 2. Ya huce ya haɗa jikinsa gaba ɗaya. Ta wannan a takaice kenan yin da ake man shafawa Vaseline.